Yau ranar 11 ga watan Zulƙida, ranar farin ciki da nishaɗi a gurin dukkan wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin a irin wannan rana ta 11 ga watan Zulƙida aka haifi imami na 8 daga cikin imamai guda 12 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu bi su. Wannan imami shine Imam Aliyu Ar-Rida, imami na 8 a cikin imamai. An haifi Imam Aliyu Rida a shekara ta 148 bayan hijira, sannan ya yi shahada ne a shekara ta 203 bayan hijira. Muna roƙon Allah ya bar mu tare da Imam Aliyu Rida, muna roƙon Allah ya biya mana buƙatunmu don darajar Imam Aliyu Rida. Daga cikin kalaman Imam Aliyu Ar-Rida alaihi salam yana cewa abokin kowanne mutum shine hankalinsa, sannan maƙiyin kowanne mutum shine jahilcinsa, sannan kuma tsafta tana daga cikin ɗabi'ar annabawa. Wannan magana ce mai faɗin gaske idan za a buɗe ka, amma na san 'yan uwana ɗalibai idan suka ji wannan za su yi nazarinta, sannan kuma su amfani da ƙunsasshen saƙo na Imam Aliyu Ar-Rida zuwa ga 'yan shi'arsa. Shi Imam Aliyu Rida ya kasance khususiyarsa ta zama ta ijaba ce, ana kiransa da babul ijaba. Duka abin da kake bukata idan ka roƙi Allah don darajar Imam Aliyu Rida, Allah zai yi maka. Ina kike? Ina kuke? Ku zo mu roƙi Allah don darajar Imam Aliyu Rida ya fitar da mu daga cikin wannan hali. Ya Allah, muna roƙonka ka rusa Yahudawa da bakirai da azzaluman da suke zaluntar Falasɗinawa. Ya Allah, muna roƙonka ka rusa munafukai da azzalumai da makirai wayanda suke zaluntar Maulana Sayyid Ibrahim Yakub Al-Zakzaki. Ya Allah, muna roƙonka ka rusa azzalumai da munafukai da makirai wayanda suke yaƙar Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Ya Allah, muna roƙonka duk wani azzalumi ka rusa shi. Ya Allah, wannan wata na Zulƙida wata ne na karɓan addu'an mazlumi. Ya Allah, wannan wata ne na rusa azzalumai. Ya Allah, dan darajar Imam Aliyu Rida ka rusa duk wani azzalumi da yake zaluntar mumini. Ya Allah, muna roƙonka ba don mu ba, ba don mun isa ba, ba don mun kai ba. Ya Allah, muna kamun kafa da babul ijaba Imam Aliyu Rida. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatunmu da alkhairi. Ya Allah, ka katange mu da sharrin dukkan wani mai sharri. Ya Allah, ka bar mu a hanya ta gaskiya. Ya Allah, ka bar mu a hanya ta daidai. Ya Allah, ka ƙara haska mana hasken ahlul baiti. Ya Allah, ka ɗaga kalmar iyalan gidan manzon Allah ta zama a sama da kalmar kowa a duniya. Ya Allah, dan darajar Imam Aliyu Ar-Rida, Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu. Duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon ya ajiye mana salatin manzon Allah da iyalan gidansa a comment section kamar haka: Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.